الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله سبحانه وتعالى بلطيف حكمته وعظيم قدرته وواسع رحمته جعل هذه الدنيا دار تسبب واكتساب Allah madaukakin sarki da hikmarsa da kuma ƙaddarawarsa da rahamarsa yalwacacciya ya sanya wannan gida na duniya gidan sababi da dalili. Na samu umarni daga shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi, Ustaz Ahmad Salihu Bukar, don na gabatar da wannan takarda wacce take magana akan sana'a da dogaro da kai. Zan gabatar ne ƙarƙashin ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce margayi a Sheikh Ismail Idris ya assasa. Muna addu'a Allah ya ji kansa. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da dukkan masu tallafawa, shugaban gudanarwa da na agaji da masu tallafawa a kowane ɓangare da matasa, muna addu'a Allah ya haɗa mu a gidan aljanna ya musu jagoranci. Shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi a Sheikh Salu Sulaiman Ningi da yake fama da jinya, muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Mataimakansa ɓangaren malamai, gudanarwa da agaji da matasa, muna addu'a Allah ya taimake su. Shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Katagum da muke ƙarƙashinsa a wannan gari na Bulkacuwa, muna addu'a Allah ya masa gudunmawa ya taimake shi. Za mu gabatar da wannan karatu yau 8 ga watan 5 hijira 1443 wadda ya daidai da 12 ga watan 12 miladiya 2021. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sanya wannan gida na duniya gida na sabbabi kuma da nema, taratan lil ma'ashi, wani lokaci don rayuwar duniya, wa taratan lil ma'ad, wani lokacin kuma domin makoma ranar gobe kiyama. ولقد وردت في القرآن الكريم وفي سنة النبي العظيم أمثلة كثيرة تؤكد الحديث. حقيقة يا فتو cikin hadisai, ya taho cikin alƙur'ani mai girma wannan jawabai ta yadda mutum zai dogara da kansa da kuma yadda mutum zai tashi nema ta yadda zai rayu, ya ci abinci ya kuma bautata wa Allah. Misalai da yawa waɗanda suke ƙarfafa wannan hadisi alal kasbi na nema. Wa tasiful anbiya, kuma suna siffanta annabawa bi annahum kanu ashaba harfin wa sana'atin, cewa su mutane ne waɗanda suka kasance masu sana'a da kuma sana'a, ba masu ci ma zaune bane, ba masu zaman banza bane. bi ragmi mas'uliyatihimul ha'ila, musamman lura da abin da ke kewaye da su fi da'awati ila Allah ta'ala, na kira zuwa ga tafarkin Allah. Sai ka zama wanda ka dogara da kanka, kana neman abin da zaka ci da kanka kafin ka iya kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Wa ma zalika illa bi anna dinil islam, wannan bai kasance ba face cewa addinin musulunci huwa dinul amal, addini ne na aiki. Walakin al'amalu salihun nafi', sai dai aiki mai kyau shine mai amfani. Wa imanun biduni amalin tamannun wa di'a'un, aiki, imani ba tare da aiki ba wannan kawai buri ne da faɗi da baki. Wa amalun biduni imanin, aiki kuma ba tare da imani ba fusuqun wa isyan, wannan fasikanci ne da kuma saban Allah.
wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle waɗannan da suka yi imani kuma suka aikata aiki mai kyau, aljannal firdausi ta kasance masauki gare su. Wannan sura ce ta kafi. Wa rujulatu fil islam, mazaje a cikin musulunci, ayyanzilal muslim shine musulmi ya sauka fi mayadinil hayat a cikin waɗannan gurabe na rayuwa, mukafihan da zo shi haka zai sauka, amma wali abuwabin rizki sa'iyan ga ƙofofin arziki kuma yana mai ƙoƙari yana mai nema, walakin sai dai cikin wannan qalbuhu mu'alliqun biman khalaqahu wa sawwahu, zuciyarsa tana nan ɗamfare ga wanda ya halicce shi kuma ya daidaita shi ya tsara surarsa. Wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace waja'alna an-nahara ma'asha, mun sanya yini ya zama lokacin nema da mutane za su tashi don neman abin da za su ci su rayu. Suratul Naba aya ta 11. Wa qala subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki ya sake cewa fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalar Allah. Suratul Jumu'a, wannan sura ta Juma'a ce. Ku fita nema, babu inda aka ce ka zauna kai ka zan mai tawakkali kawai kana zaune ka jira arzikinka, dole sai ka fita nema. Wa hadha rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yaqul, wannan manzanmu ne annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa li ayya khuza ahdakum, ɗayanku ya riƙi hablahu igiyarsa fa yahtadib, ya je yayi itace ala zahrihi ya ɗauko shi a gadon bayansa, khairul lahu min an yas'ala nas, ya fi masa alkhairi ya zo ya sai da wannan itace a maimakon ya je yana tambayan mutane su bashi a aquhu aw mana'u, su bashi ko su hana shi. To ka je kai itace ya fi maka alkhairi. Bukhari wa Muslim. وقد كان صلى الله عليه وسلم جالسا، حقيقة منزن الله tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana zaune ma ashabihi tare da sahabbansa yawman wata rana min al-ayyam, fa nazaru ila shabin, sai suka dubi zuwa ga wani mutum ko wani saurayi jildin mabucin kyawun jiki wa quwwa da ƙarfi, wa qad bakkara yas'a, ya zuba sammako yana sauri yana tafiya, fa qalu, sai suka ce waiha haza, kaitan wannan, lau kana shababahu wa jildahu fi sabilillah, ina ma a ce wannan samartakar tasa da wannan kyan jikin nasa ya tafiyar da shi ta hanyar Allah ta'ala. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace la taqulu hadha, kada ku ce haka, fa innahu in kharaja yas'a ala nafsihi ya'ufuha, idan shi ya fito ne akan kansa don ya kame ba tare da ya je yana roƙon mutane ba, fa huwa fi sabilillahi, wannan yana kan hanyar Allah. Wa in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan, idan kuma ya tashi ya fita ne yana wannan sauri saboda ƙananan yaransa su samu su ci abinci ya tsare mutuncinsu, fa huwa fi sabilillahi, wannan yana hanyar Allah. Wa in kana kharaja yas'a riya'an, idan ko ya fito ne yana gwada kwalliyarsa da kyawun jikinsa don mutane su gani, wa mufakhiran, kuma yana mai alfahari, fa huwa fi sabili shaitan, to wannan ne yake hanyar shaitan. Allah ka kiyashe mu. Rawahu Tabarani bi isnadin sahih. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam bi shani Dawud alaihi salam, manzon Allah ya faɗa cikin shanin annabi Dawud yace ma akala ahadun ta'aman, babu wani mutum da zai ci wani abinci khairan min ya'kula min amali yadihi, abin ya fi alkhairi akan ya ci abin da yayi aiki da hannunsa, noma yayi, sana'a yayi, aikin gwamnati yayi, fita dai yaje yayi, kasa tumatir yayi, shine dai yaje yayi wannan aikin da hannunsa ya samu, to babu wani abu da zaka zo ka ci da yafi wannan alkhairi, da kai ne ka je kai aikin da kanka. Wa inna nabiyallahi Dawud, kuma annabin Allah Dawud alaihi salam, kana yakulu min amali yadi, ya kasance yana ci ne daga abin da hannayensa suka sana'anta. Wa hadhihi al-ishara, wannan nuni da aka maka ila Dawud, ga annabi Dawud, hiya allati ja'at fil Qur'an, ita ce wacce ta zo cikin Al-Qur'ani.
mufassilatan wacce take rarrabewa fi qawlihi ta'ala wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'hu wa tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sart wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce hakika mun bawa annabi Dawuda wata falala, ya jibalu ya ku duwar watsu awwibi ma'hu wa tayr ku yi tasbihi tare da shi, haka nan tsuntsaye. Allah ya ce wa alanna lahul hadid mun kuma yassare masa bakin karfe, yana iya lankwasa shi ya tsara shi yayi abin da ya dace, yayi abin da yake so da shi na sana'a. Anemal sabigatin ka dinga yin sulkuna na kayan yaƙi wa qaddir fi sart kuma ka kaddara ka takaitu wajen lissafi wa amalu saliha. Allah ya ce ku aikata aiki mai kyau, inni bima ta'maluna basir, ne game da abin da kuke aikatawa ina gani. Allah zai sanya maka taimakonsa ciki. Faqad kanat mihnatuhu, haqiqa sana'arsa alaihi salatu wassalam, shi annabi Dawud, sana'atu duro, shine yin sana'ar sulke bulletproof, abinda zai sa mutane da su sa su tare yaki, su tare masu, su tare takuba a jikunansu. Yana yin wannan sana'ar da karafuna kuma a wannan lokaci. Wasu yufu kuma yana yin sana'ar takuba, ashbahu bi mihnatil hadadin al-yawm, wanda yayi kama da sana'ar makera a wannan rana ko a wannan zamani namu. Lakin min fadlillahi alaihi, sai dai daga falalar Allah a kansa shi annabi Dawud, annahu alana lahul hadid, Allah ya sauƙaƙe masa bakin ƙarfe. Idan ya kama shi yana tankwara shi yana lankwasa shi duk ƙarfinsa, Allah ya ba shi wannan. Kazalika, kamar yadda ka jinnan takarrarat fil Qur'anil Karim, haka ta maimaitu a cikin Alƙur'ani mai girma, isharatan, wata isharar kuma ila ihtirafi Nuhin alaihi salatu wassalam, zuwa ga yadda annabi Nuhu ya tsayu da kansa yake yin sana'a, shine limihnatit tijara, yana yin kasuwancin kafinta, wa sana'atis sufun, da kuma yin sana'ar jirgin ƙasa. Allah madaukakin sarki yace wasna'il fulka bi a'yunina wa wahina, ka je ka kera jirgin ruwa, jirgin ƙasa nace ko, ka je ka kera jirgin ruwa bi a'yunina, da kulawarmu, wa wahina, da umurninmu, wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar kuma ka mun magana kan waɗanda suka zalunci kansu, innahum mugraqun, za a nutsar da su. Wa yasna'ul fulk, sai annabi Nuhu ya je yake kera wannan jirgin ruwa. Lokacin da yake kerawa yana yin sana'arsa da Allah madaukakin sarki ya bashi umarni yayi, wa kullama marra alaihi mala'un, duk lokacin da wasu masu fada aji suka wuce ta kusa da shi, min qaumihi, daga cikin mutanansa, sakhiru minhu, sai su dinga masa izgile, suna cewa ai da sana'ar ma ka kama da yafi ma akan wannan wa'azi da kake yi. Yace in taskaru minna, in kun mana izgili fa inna naskaru minkum kama taskarun, zamu mayar muku izgilinku kamar yadda kuka yi dai koma kanku. Wannan suratu Hud ne, aya ta 37 zuwa 38. Wa shara alquran ila Musa, sannan alqur'ani ya mana ishara zuwa ga annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi annabi alaihi salam agala bi nam, ya shagaltu da kiwon dabbobi 10 sinin, har shekara 10, ajiran, kuma yana mai aikin lada ne, aikin da za a biya shi, yana samun kuɗi fi ardi Madiyana, cikin ƙasar Madiyana, qabla an yab'athahu Allah bi risala, kafin Allah ya tayar da shi da manzanci inda Shu'aib, a gurin annabi Shu'aib. Wa na'lam min sirati nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan muna sani daga tarihin manzanmu Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu kana yar'a fi sadri shababihi, ya kasance yana yin kiwon dabbobi a lokacin yana matashi, yana kiwon dabbobi. Thumma istaghala bitijara, sa'an nan kuma yazo ya shagaltu da yin kasuwanci fi mali Khadija bintu Khuwailid, a cikin dukiyar Khadija yar Khuwailid. Waɗannan faha'ula, waɗannan da kaji aqtabun nubuwa wa ulul azmi minar rusul, su ne manya-manyan annabawa waɗanda ake faɗarsu kaji, waɗanda a ko'ina labarinsu za ka ji,
wa qad sharafu gaba ɗayansu sun yi suna bi ihtirafi mihnatin da wata sana'a keɓaɓɓiya ya ishuna ala kasbiha wanda suke rayuwa akan aikatata, suna rayuwa suna yin sana'a wadda suke samun abincin da za su ci da wannan sana'a. Wa yastagnuna biha kuma suna wadatuwa da ita an su'alin nasi a maimakon su je suna roƙon mutane, su je su tsaya, mutanen da suke tsayawa a gidajen mayi, suke tsayawa a bakin kasuwa, suke tsayawa a bakin tituna, suke tsayawa a masallatai, me suke yi? Roƙo a bamu. Me suke yi? A bamu na annabi, a bamu na Allah. Wannan suna aikata haramun ne, ba su da gurin a musulunci. Annabawan Allah da kake ce a baka nasa, wannan sharri kake mar. Shi ma ga sana'o'insu an bamu, shine muka fara da su, ka ji kowanne da abin da ya shagaltu da shi da abin da yake yi, ba zaman banza kawai yake yi ba. Wa salafuna salih, sannan shugabanninmu da suka wuce ridwanullahi alaihim, yaddar Allah ta tabbata gare su, hathu alal kasbi, sun kwadaitar akan mutane su tashi su dinga nema a tayyib, abin da zai zama na halal. Fa huwa faruqul islam. Yanzu zan baka labarin Umar dan Khattabi, yaqulu, yana cewa la yaqudu ahadukum, kada waninku ya je ya zauna ala talabin rizqi, ya ce an talabil ilmi rizqi, a ce ba zai je ya nemi arziki ba, ya yaqul, ya dinga cewa Allahumma arzuqni, ya Allah ka azurta ni. Faqad alimtum, yace hakika kun sani, anna sama, lallai ita sama la tumtiru dhahaban wala fidda, ba ta yin ruwan zinare da azurfa. Don haka babu wani gida ɗayanku da ya kamata ya je gida ya zauna, ba dai je noma ba, ba dai je karatu ba, ba dai je sana'a ba, ba zai yi komai ba, ya dinga ce Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Kun sani sama ba za ta yi ruwan zinare ba, kuma ba za ta yi na azurfa ba. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yace, inni la akrahu rajula, lallai ni na tsani wani mutum, ko na ki ganin mutumin da za a ce farigan, haka yake sake kawai, ba shi da wani nauyi, haka yake a walakance, lafi amri duniyahu, baya wani kokari akan al'amarin duniyarsa yadda zai yi ya samu ya ci, wala fi akhiratihi, haka nan bai damu da lahirarsa. Waja'at, wani lokaci rihun asifun, sai wata iska ta zo ta mai ƙarfi fil bahri, a cikin kogi. Faƙala alu safina, sai mutanen cikin wani komi suka ce, li'adi salihin, ga wani mutumi da yake salihi, wa kana ma'ahum, yana tare da su, amma tarau hadhihi shidda, yanzu ba ku ga wannan tsanani da yake damun mu ba. Faƙal, sai wannan salihin ya ce, ma hadhihi bi shidda, ai wannan ba wani tsanani ba ne, wannan ba damuwa ba ce, innama shidda, abinda ake kira damuwa, matsala hiyal hajatu ila nas, shine ya zama kana bukata a wurin mutane, kullun tunaninka wani ya baka, kullun roƙonka wani ya baka, kullun zamanka kana tsammani, to wannan shine babbar damuwa, shine babbar matsala, shine babban abin da zai damu mutum. Wa qila lil imami Ahmad, an ce wa imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ma taqulu liman jalasa fi baitihi, me zaka ce ga wanda ya zauna a cikin gidansa au masjidihi, ko a masallacinsa, wa qala, yace la amalu shay'an, ni bazan aikata komai ba, hatta yatini rizqi, har sai arziki na ya zo mun. Fa qala al imam, sai imamu Ahmad bin Hanbal yace, hadha rajulun jahil al ilma, wannan mutum kenan da ya jahilci ilimi, bai ma san ina ilimin yake ba. Yace amma sami'a, wannan mutumin bai ji bane ƙaular Rasul sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna Allah ja'ala rizqi tahta dhilli rimhi, Allah madaukakin sarki ya sanya arzikina a ƙarƙashin inuwar takwabina, ko a ƙarƙashin inuwar mashina, ko kuma makamin da zaka je kai tono da shi ka nemo arzikin. In ka ɗauki fatanya ka je gona, zaka nemo arziki a cikinsa. In ka ɗau biro ka je ka yi aiki, za ka nemo arziki a cikinsa. Idan ka ɗauki abin da za ka iya yin aikin da shi, ko igiya ko gatari, ka je ka a jiki, arzikinka yake, dole sai ka fita sacin. Wa hadha huwa Luqmanul Hakim, wannan shine Luqman al-Hakim, ya qulu li ibnihi, yana cewa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ista'in bil kasbil halal, ka tashi ka yi ƙoƙari wajen neman halal.
alal faqri akan ka zam talaka. Kaji ko yana gaya wa ɗansa ka fata shi kai neman halal akan a ce ka zam talaka. Fa innahu maftaqara adun qattu, domin babu fa wani da zai zam talaka face illa asabahu thalathu khisalin, face wasu abubuwa guda uku sun shafi wannan. Saboda ya zauna ya ki nema, talauci ya baibaye shi, to akwai riqqun fi dinihi, zaka samu sakaci a cikin addininsa. Saboda me? Saboda talauci. Wa dha'fun fi aqlihi, zaka samu rauni a cikin kwakwalwarsa, zai zan bashi da hankali sosai, bashi da tunani mai kyau. Idan zai yi magana a mutane, tunaninsa bashi da kyau, balle ya bada abin da zai fa'idantar da mutane. Sai dai kawai ya faɗa a ji shi, don me? Don bashi da tunani mai kyau, baya ci ya sha, bai samu kwanciyar hankali ba. Wa dhihabu muru'atihi, kuma darajarsa za ta tafi, don bashi da daraja kwata-kwata a idan mutane. Wa azamu min hazihi, abin da yafi wannan girma wajen walakanci shine istighfafun nasu bihi, mutane da su yi ta walagigi da shi. Wannan ya aike shi can, wannan ya daka matsawa a can, wancan ya masa walakanci ta can, wancan ya gaya mar abin da ya ga dama ta can. Saboda me? Saboda bashi da sisi. Me yasa baya nema? Me yasa bai tashi ya je nema ba? Saboda haka wajibi ne ga kowa a ce ya tashi yana neman me? Neman ilimi. Wa fi darbil misal, kuma a cikin misalai da ake bugawa mutane bi akhdhi diyuri fil asbab, tsuntsu din nan da ka gani ya tashi ya riki sababin da zai samu yadda zai ci abinci, bai kwanta ba. Shine aka ce wannan ibratul lil insan, abun lura ne ga mutane. Fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, cikin maganar annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fima yarwihi ibn Umar, cikin hadisin da dan Umar ya ruwaito, yace law annakum tawakkalu ala Allah haqqa tawakkulihi, da dai ku za ku yi tawakkali ga Allah matukar tawakkali, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, tahudu khimasan, suna wayar gari kororo cikin su ba komai, wata ruhu bitanan, sai kuma su kai yamma cikinsu ya cika dam da abinci. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hibban. Fa idza kanat at-tuyur, to idan har tsuntsu zai tashi yas'a li tahsili rizqiha, za su tafi neman arzikin su, wala tabqa fi awkariha, basu zauna a cikin gidaddajin su da suka gina ba, tantadhiru rizqa, suna jiran arzikin ya zo musu, bal tazhabu, suna tafiya ne, wa hiya ja'i'atun fi sabah, suna jin yunwa da safe, taltamisu asbabur rizq, suna ta neman ta yadda za su yi su samu abin da za su ci, thumma ta'udu fil masa, sa'annan su dawo da yamma, wa qad imtala'at hawasiliha, sannan a wannan lokacin kundun su gaba daya ya cika da abinci. Amma mutum kuma wanda tunaninsa ba za ka bambanta shi da na dabba ba, shi zama yake yi a zaune, ba zai je sana'a ba, ba zai je yi karatu ba, ba zai je yi noma ba, ba zai je ya yi kasuwanci ba, amma kuma yana zaune wani yana zaune yana with time, lokaci na zuwa, arzikin mu yana zuwa, to arziki ba zai zo ma ba, sai ka fita nema. Yana da ladduba, yana da ka'idoji, yana da yadda za ka yi ka samu. Wani kuma a hakan dai ƙara wa kansa talauci, ya amsa sunan musulunci, shi musulmi ne, ya yi aure, wanda ya kamata a ce ya nemo wa matan nan abinci, amma zai aihu saboda rashin rahama, saboda rashin tausayi, saboda rashin soyayya, saboda bai san me ake kira soyayya da rahama ba. Matarsa za ta iya ce abin karyawa, ya ce ba ni da shi. Abincin rana, ya ce ke baki da hankali ne. Lokacin dare in yayi sai kafa, sai naushi. Kaje na mata jahilai ne, mu kwanta da ke kisan ba ni da shi kina tambaya ta. Wannan fa ba uzuri bane a musulunci, wannan ba uzuri bane a shari'a. Ba za a ce ma abinci ka ce babu ba, babu, unless otherwise a samu dai marar daɗi. Yawwa, in wannan ya ci kaza kai a ci shinkafar ka, haka babu. Amma ba da a ce wai kawai
kai babu yanzu, babu in an jima, babu suturar sawa, babu abin hawa, babu, to dama ba dole kowa ya hau abin hawa ba ko? Wani ya tafi da kafa, wani ya hau keke, wani ya hau mota. To wanda yake tafiya da kafan ma amma ya ce sha, ba da ka ɗebo wa kanka ba baka nema ba, amma ko ina ka ji an ce ina da bazawara ka je ka shiga, ka zo ka kawo gidanka, amma kuma baka iya fita ina ga mai neman kodago, ba da ka je nan ba, amma da ka auro mata za ka zo ka sa ta a cikin gidan. Idan ta yi kiwo ta sai da awakinta ka ce da Allah taimake ni, kin san kaza, ka tsara ta tana baka sai ka kai sadaki. Ba haka suke yi ba ne? Ko baka taba ji ba a kotu matar ta ce kuma dama ina bin sa, ya sayar min keken ɗinki na, ya sai da ɗan taure na, da ya sayar sai ya je shi yayi aure. Kuma ka ce wannan ya san rahama, ka ce wannan an ce Allah ka sa mu shiga aljanna jama'a. To wanda yake irin wannan, to aljanna dai ta Allah ce, amma dai ba dan ce komai ba. To wa kadhalika almuslim, haka yake akan musulmi, wajibun alaihi, dole ne akan sa ay yabdila sababa, ya watsa sababi na nema, ya fita nan nema, ya je shi gurin noma in ta gagara ya koma kasuwa, in ta gagara ya koma yowa gudubalan itace, yayi ta yayyadawa dai har ya samu. Wa yajtahid, ya kuma dage fi dhalika cikin hakan. Wa in ghuliqatil abwabu amamahu, idan kofofin suka rufe a gabansa, min jihatin muayyana, a cikin kofofin da suka riga suka bayyana masa, ya je shi shago, ya yi yaron mai shago har yanzu bai samu ba, ya yi noma har yanzu bai samu ba, ya koma yin wata sana'a gun carpentry bai samu ba, to waɗannan su ne wayanda ya sani, shi aka ce tsaraka gairaha, ya kwankwasa wasu kuma. sai ya koma yin kuza, ya koma neman ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa, shi ma ba sana'a ba ce? Sai ya je shi kama neman wannan, ko ya koma ya zama direba, ko ya je ya zama conductor, ya zama karan mota, daga nan har ya zo ya zama direba, daga nan sai ya zama kuma yana da motoci. Ko ba ka taba ji an ce wannan da direba ne, amma yanzu tirelolinsa sun kai 100, ba ka taba ji ba ne? To sai ya kwankwasa ɓaraka akhar, kwankwasa wata kuma dan ya samu. Sai aka ce wa in baqat alaihi al-asbab, idan kuma hanyoyin suka yi masa kunci fi baladin, a cikin wani gari a bulkatuwa, ya buga safara ila gairihi, to ya tashi ya tafi ningi, ba mamaki arzikinsa yana ina ningi, ko ya tafi azare. wa in lam takfihi harfatahu, idan wannan sana'ar tasa kuma ba ta isassa, aw wazifatahu, ko irin aikin da yake baya isassa amma yana ta yi, to wa huwa fi dhalika, ya fasani shi din nan kulluhu, duk cikin halin da yake shiga, ya tawakkal ala rabbih, yana dogaro ne ga ubangijinsa, wa yatamidu alaihi, kuma yana tsayuwa yana dogaro ga ubangiji, wa ya'lamu, yana sani anna rizqahu ma'lumun, arzikinsa fa sananne ne a wurin Allah, ko ba haka bane? Muqaddarun, kuma wanda aka iyakance shi ne, walakinahu la ya'lamul ghaiba, amma babu wanda ya san gaibi. To me tunda baka sani ba sai me? Sai nema, kalaliba nan, kar ka zauna shirin, kawai ka zama shirin baci ba. Idan ka zauna haka, to da a rasa tunani da hankali da kuma addini gare ka, domin baka da wani karfin tunani. A ƙarshe, shi nema yana da wasu ladduba, wajibi ne akan musulmi ya san su. Shine ayyata haral halal at-tayyib, ya je shi ya nemi halal, kar ya dai nemi haram. Dazu shugaban majalisar malamai na Katagun ya gaya mana, idan ka kauce wa Allah sai kai kudi, amma wannan kudin zai kai ka ina? Wuta. Saboda haka mutum zai nemi halal, zai yi kokari ya ci halal, zai yi kokari ya tufasa da haram da halal. Domin me? Abin da ake nufi anan, akwai wani hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ambato wani mutum, wannan mutumin guziya bil haram, wa malbasuhu haram, wa maqamuhu haram, tufafinsa haramun ne, an tada shi a cikin haram, sannan kuma abin da yake ci haram, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram, amma yarfa'u yadayhi ila sama, ya daga hannayensa zuwa sama, ya qulu ya rabbi yana ta roƙon Allah, fa anna yustajabu lahu, ta ina za a karɓa masa addu'arsa? Addu'ar wannan ba za ta karɓo ba, saboda me? Saboda yana cin menene? Haram.
a wani hadisi Abubakar Siddiq wata rana ya sha nono, wannan nonon bawansa ne ya kawo masa, sai da ya sha saboda yunwa ta galabce shi. Sun masala abdahu, sai ya tambayi bawan nasa, ya kai ka samu nonon nan? Faƙala takahantu, ya ce bokanci ba na yi, saboda abu ya citira da na yi menene bokanci aka bani ga wasu mutane sai suka bani. Sai sayyidina Abubakar ya saka hannunsa, na gama ma'ai, ya saka hannunsa a cikin bakinsa ya kai makogoransa, sai da yi aman abin da ya sha. Ya ce, ya Allah, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma hamalat uruki. Ya Allah, ina neman uzurinka kuma ga abin da wuyana kuma ya ɗan rike bai fito ba gaba ɗaya. Haka nan Umar bin al-Khattab shi ma ya sha wani nono wanda aka kawo shi da cuta, ana gaya masa, shi ma ya sa hannunsa sai ya yi faja'ala, sai ya kasance ya ƙa'u, yana ta yin amai, sai da ya zubar da dukkan wannan abin da ya sha. Saboda haka wajibi ne akan mutum ya je ya nemi halal, ya kuma dogara ga kansa, ya zauna yana zama kawai yana jiran arzikinsa ya zo, wannan arziki ba zai zo ba. Mutane kuma mu yi ƙoƙari mu ga kar mu dinga gadarwa kanmu talauci from generation to generation. Kai talaka ka yadda 'ya'yanka ma su zama talakawa, jikanin kuma talakawa, jikanin kuma talakawa, kowa naka ya zan ba shi da shi. Ya ake yi a gadar da wannan? Shine mutum Allah maɗaukakin sarki ya ba shi 'ya'ya, blessing ne, Allah ya taimake ka ne, da ya baka su ya ma taimako, to sai wani haƙuna suka hau kanka kuma, wanda in kai sake wannan haƙoƙin baka gabatar da su ba, ko baka menene sauke su ba, to za su sa ka tafi wuta. Sai mutum ya yi ta haifa, idan ka ce ya kamata a ce ba ka daina ma aure, balle ka yi ta haifowa yaran da suke ta yawo a titi ba su tura, sai ce a babban su ai yanzu ina jira su kwanan nan dai so samu. Sai to dama kaga kana haifa in anticipation of reciprocal, ka mai da abin reciprocal, kuma babu reciprocation a aihuwa. Ka ce da ka yi wa ɗanka don ya biya ka, babu biya, aiki ne akan ka ya zama dole. To amma kana jira ya zama reciprocal gesture, ka yi ya yi ma. Waɗannan masu bara, idan ka duba sections 370 something na penal code na Sharia courts law Bauchi state, ya yi magana akan masu bara, suna bara a cikin masallatai, suna bara a cikin gidajen mai, suna bara on the streets. Waɗannan duk an yi declaring ɗinsu as idle persons, vagabond, masu zaman banza, masu jawo wa ƙasa fitina, masu jawo wa ƙasa bala'i, kuma ma shari'ar musulunci ba ta yadda da abin ba. Mutane kuma yanzu a masallatai nema suke yi masu mai da wannan abin kamar shi addini ne. Idan mutum ya tashi ya yi ƙarya, ya ce daga Yola nake, yanzu kuma kuɗi ya yanke min dan tafi Zamfara, to dama tun da talauci ya mana yawa, kwakwalwarmu cannot run, ba ta tafiya, yana gamawa sai ga wannan ya ɗauko 500, wannan 200, wannan 300, wannan 50, an haɗa mar kuɗi, kuma bai cancanta a yi haka ba kwata-kwata. Wanda ya ce daga Yola yake, kuɗi ya yanke min don ina kan hanya, muna Ningine, tunanin mu ya kamata ya ba mu ƙarya yake. Domin babu wata mota daga Yola da a ce final destination ɗanta Ningine daga Yola. Sai dai a ce from Yola to Bauchi ko to Kano, ka gane ko to Zamfara din. Amma sai a faɗa, sai kwakwalwar ku ta kasa ganewa, sai wani ya ga idan ba a yi wannan ba kaman an saba wa addini ne. To wannan abun ana ɗaurewa abin da shari'ar musulunci bata yadda bane gindi. Ana idan da sallah sai ga wannan ya tashi, jama'a a taimake ni, ya ɗaure kafarsa ya ce ciwo ne ya dame ni, an rubuto magani. Duk idan mutane ba su yi maganin wannan ba, wallahi sun dinga shan wa man arada an zikri ne fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati. Mutane da su sha wahala a nan duniya, su kuma je ranar gobe kiyama ma su sha wahala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taka na musa don an sanar. To alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a mun saurari karantarwa daga bakin barin ari kalmar shugaban majalisar malamai ta ƙasa, muzakkarin matashi barista Abdulrahman Hassan Sabo, kuma abubuwan da ya yi Allah ya sanya a mizanin lada, mu kuma Allah ya sa mu fa'idantu da abubuwan da muka ji. Kuma kun gan shi nan, inda a ce bai da aure faƙila da binciken ya fi haka yawa, amma mun ka shiga gidansa yara ma da suke ainihin wato bincike na neman abin da za su karɓa a wurin mahaifinsu a wurinsa suna da yawa. Yawan matansa dai ina jin daga 1 zuwa 4 dai ba su wuce nan ba insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. To in Allah yadda kamar yadda shi shugaba ya umarni, za mu je ga ta'aliki, musamman kuma lura da akwai wani gagarumin aiki da ke gabanmu na tafiya gamawa domin isar da taziya na mahaifin ɗaya daga cikin abokan aikinmu, Malam Mustapha Umar Gamawa, wadda Allah ya karbi mahaifinsa jiya. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Don haka masu taliki su yi haƙuri, mintocin da za mu ba su ba masu yawa ba ne. Shugaban kwamitin matasa na Ningi, Malam Umar, shi zai fara gabatar da taliki insha Allah na takaitattun mintocin da ba su wuce 2 ba. Akramakallahu, Allah ya dafa ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. muna addu'a ga magabatanmu, Allah ya ji kansu wanda suka rasu, wanda suke da rai da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Barista muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma barista ya karantar da mu abin da ya shafi wato nema, mutum ya nema abin yi. Mumini wanda yake mai abin yi, yake da sana'a, ya fi soyuwa a gurin Allah akan wanda mumini ne amma ba shi da aikin yi. Idan aka ce kana da sana'ar yi, in sallah aka kira da ka fi zuwa da wuri ma. Ko me na addini, aikin addini, yanzu ka duba yadda muka zo nan, mutane da gurare daban-daban, ko motocin da muka zo da su kai ka san ba ruwa aka sa musu ba, ka san mayi aka sa, kuma a hannun mutane aka nemi wannan kuɗin. Wallahi da ba ma aikin yi ba za mu iya wannan taron ba. Ko muna nan ɗinnan shugaban matasa ya ce da mu wuce Gamawa mu je mu yi ta'aziyya mu dawo, a ciki wanda suka fi kowa nisa a ciki akwai mutanen Bauchi. Inda ba aikin yi ba za a yi wannan aikin ba. Saboda haka addinin musulunci addini ne ba na ragwaye ba. In ka ga rago a musulunci to rashin sa'a aka ya faɗo cikin musulunci. Amma gaskiyar magana addinin musulunci na masu aikin yi ne. In an ce aikin yi kuma barista ya faɗaɗa abin, ya yi bayani filla-filla. Wani zai yana iya zama ma'aikacin gwamnati, wani yana iya zama ɗan kasuwa, wani yana iya zama mai sana'ar hannu, wani manomi. Ga ta nan sana'a kala-kala. A matsayinka na musulmi ka tsaya wai ka ce sai dai ka zo masallaci kana bara ko kana cewa mutane su taimaka maka. Wato da gaske ne a irin wannan matsalolin da ake samu. Da ga mutum ya zo shi ya ce zai yi tafiya, yanzu in misali daga nan zan tabbauci, ai na san nawa ne kuɗin mota zuwa Bauchi. Idan har bani da kuɗin mota da zai kai na Bauchi ya dawo da ni, iya kuɗin mota ta daga nan zuwa Ningi ne, to dan me yasa dan yi tafiya? Sai na haƙura da ita. Kuma da aka samu tafiyar ba ta dole ba ce. Wani dama mafiya yawa ƙarya ce. Akwai lokacin da muka taɓa haɗuwa da wani mutumi a masallaci, ya zo shi ya sa shakwara da jamfa da menene da carbi a hannunsa da hula irin ta wannan yara wacce ake cewa taɓa ka ji hadisi. Ya yi bayani shi yana asibiti ne a Ningi, babansa ba shi da lafiya, kuɗin magani ya ƙare, yana ƙoƙarin ya tafi gida, ya je gida ya nemo kuɗin magani, ya ji labari gidan ma an yi gobara a gidan. Saboda haka yanzu abin da yake bukata don Allah jama'a, shi taimakon da yake so ko kuɗin motar da ya kai shi gida. Allah ya taimake ni na gane shi tsohon ɓarawo ne. A take a lokacin ma ɓarawo ne, ba tsoho ɓarawo ne dama. He na ce malam kai ɗan ina ne? He ya ce min ni, he ya faɗo wani gari kusa da Masussuka, Kanawa. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ni ɗan Kanawa ne. Na ce kai ɗan Kanawa ne? Ai shi ɗan Kanawa ne. Ya ce min shi ɗan wajejen Sara ne kai. Na ce kai ba ɗan Kanawa ba ne? Ya jiyo kalle ni. Ya san ni na san shi. Mun haɗa shi a prison ya fi so 5 ana ɗaure shi.
da ya juya ya ce malam he na ce yalo dama ana ce mai yalo he ya ce a bar maganan nan assalamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Wato a ƙarya ma har da yalon ƙarya kenan. Allahu akbar. Mai taliki na gaba Hafiz Kabiru Yusuf Adam Tilde Alaramma kuma ainihin managing director na Tilde Enterprises. Assalamu alaikum. To barisa Allah saka da alkhairi. Ya mana lecture mai muhimmanci. Kuma kullun dama a musulunci idan za ka yi nasiha akan abu to ka zamanto ka fara yi. Kaga ya mana nasiha akan muhimmancin sana'a kuma kowa an ya kalle shi ya san yana da sana'a. In ka ga rigan da ya sa da wuyansa ai ka san masha Allah. Ko ba haka ba? Wani Imamul Banna ina tunawa a Misira yake. Wani daga cikin bayi ya zo ya same shi ce dan Allah akarmakalla kai imami ne mai kuɗuba a masallaci. Wannan juma'an kai kuɗuba akan muhimmancin 'yanta bayi. Yace insha Allah zai yi. Sati ɗaya bai yi ba, biyu uku har kusan wata biyu. Sai wata rana ya zo ya yi akan muhimmancin 'yanta bayi kuma uban gidansa da ya ji sai ya 'yanta shi. To sai ya zo ya same shi ya ce ina godiya imam. Ya ce sai dai matsalan kajima ne baka yi ba. Shi ne ya ce masa wallahi shi bai son ya faɗi abun da shi bai yi ba. Ba son ya zamanto cikin atamurunan nasa bilbirri watan sauna anfusakum. Bai da bawa kuma bai da kuɗin sayan bawa sai da ya je nemo kuɗin sayan bawa ya sayo ya inta bawa kamin ya zai kuɗu ba a kai. To kaga shi barista yayi akan abun da ya dace. To a takaice lokaci ba yawa. Wallahi sana'a wajibi ne. Domin kaga dole ne ka ci halal, ka sha halal, ka tufatu da halal, kuma ka taimaki addini. To kaga in baka da sana'a da me za ka yi? Wallahi ba rayuwar ma ba za ta yi kyau ba. To kuma mu kasan mu Najeriya Allah mana arziki jama'a. Matsalan da ake samu kawai mafi yawan mutanen mu wasu malalata ne. Amma muna da kasan noma. Yanzu wurare yanzu na ake sai da buhun masara. Kaga ya kai kusan 20,000. To in kai kana matashi kana ce masara ta yi tsada ba za ka yi noma ba. In kana da buhu 100 a sto ɗinka yanzu don an ce masara ta yi tsada me matsalanka? Kullum sati in ka sai da guda biyu kusan 40,000 ka da ya ishe ka sayo ɗan ka dinga dawa da ɗan bakin leda. Ko ba haka ba jama'a? Ga kiwo za ka yi, ga sauran abubuwa muna da mineral resources, muna da arziki a kasanmu. To saboda haka sana'a wajibi ne. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam kamar yadda malam ya faɗa dukkan annabawan Allah ba wanda baya da sana'a. Wata rana Annabi Dawud ya fito cikin gari yana jin me mutane suke faɗa a kansa. Kun san wannan shine ɗabi'a na good leaders. Yana daga cikin qualities na good leaders na leadership shine ka dinga jin abin da mutane suke faɗa a kanka. Ba ka san me ake faɗa a kanka ko kana abubuwa na kusa da kai suna ziga ka. Suna cewa ana zuwa zaɓe wallahi za mu ci. Suna ta karɓan kuɗin ka sai an zo zaɓe duk ka faɗi kuma ka zo kana cizon ɗan yatsanka. Annabi Dawud aka ce da ya fita cikin gari sai ya ji ana cewa ai mutumin kirki ne. Ya ce Dawud mutumin kirki ne ba a san shi ba ne. Aka ce mutumin kirki ne matsalansa guda yana cin abinci daga baitul malin gwamnati. Kuma kaga ai halal ne ka ci abinci daga baitul malin gwamnati ko ba haka ba? To amma su suna ganin aibe ne ma daga nan ya koma je nemo sana'a. Sai Allah sanar da shi yin silke. Allah na cewa wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Malamai suka ce Annabi Dawud kullun yana yin sule ad-duru' yasna'u ad-duru'a kuma yana sayarwa da yawa ya ci mai kyau ya tufatu daga wannan kuma har ya taimaki addini. To kaga malam shehu ya tsaya. To gaskiya jama'a Allah kara mana taimako, ya kara mana haɗin kai, ya kara mana sana'ar mu ya kara inganta mana su. Amma sai mun yi kokari. So mafi yawan mutane za ga in kaga mutum yana ciwaciwa yana fa to baya da sana'a. Yanzu an ce ana neman taimako a nan. Kai kuma kaga da ke a can kana son ka siya baka da ko naira 50 ya za ka taimaka. Kuma ko ma ji yanzu in ana yi za ga ana duba wanda ya dan fi dama in ga kaman barisa wuyansa da kauri sai a ce to kai ne tirejira. Amma ga wuyan ka ya tsiriri kuma an ji an hada kuɗi 200,000 don Allah a baka. Na'am. To Allah kiyaye. To wannan shehu ya tsaya. To alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Hafiz Kabiru Yusuf Adam Tilde. To a gurguje zan ƙara matsawa gaba
shugaban kwamitin wa'azin matasa na Katagun Local Government Mala Ammar shi ma yana da mintoci biyu, amma yanzu mintoci biyun gaskiya da gaskiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد أما بعد السلام عليكم. الحمد لله an gabatar da fefa wanda take da matukar muhimmanci a halin da muke ciki yanzu. Abin da ya ɗauki hankali na ji daɗi, karamar hukuma ta aka zo aka gabatar da wannan aiki, sannan kuma aka ɗauki darasin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. A al'umma muna cikin wani yanayi, idan aka ce yau wane ya samu sana'a ko kuma ana masa murna, to idan ka bincika sai ka ji appointment ya samu a ƙarƙashin gwamnati, wanda a yanzu halin da ake ciki kaso 80 cikin 100 na ma'aikatan gwamnati suna cikin barazana na tashin hankali na rashin tabbacin wata ya ƙare mutum zai samu albashi ko ba zai samu ba. Da zarar ya rasa albashi to al'amuransa sun dagule gaba ɗaya kenan. Idan ana magana sana'a ma'aikacin gwamnati sai koma gefe sai ji shi ya tsira. To ni shawarar da zan bayar ko kuma in ja hankalinmu, idan aka ce a nemi sana'a, wani yanzu yana nan ya koma tunanin wani abokinsa yana da shago, jarin da yake cikin miliyan kaza ne, wani yana da shago, jarin da yake cikin naira kaza ne, yaushe zan samu capital ɗin da ni ma zan yi kasuwanci ya zama na samu wani abu nan ɗin yi. To ita sana'a ta kasu kashi biyu, akwai 'yan kasuwa masu saya su sayar wanda suke requesting ɗin capital mai nauyi, akwai kuma masu sana'a entrepreneurs wanda za ka sami entrepreneur yana wani a cikin gidansa yake sana'arsa da kuma ƙaramin capital, kuma ribar da yake samu idan kai calculating ɗinta a wata guda ya fi ƙarfin wani babban ma'aikaci da yake wata ma'aikata abin da yake samu. Let's say yanzu kana zaune da matarka ɗaya a cikin gidanka, kai zauna kai tsam da ranka, albashinka baya kai ka gaci. To abin da zamu tun da ke mace ne, kin iya soya fanke ko cincin ko kaza, to kina yin cincin, ni kuma zan soyo inji na naira 15,000 da ledan naira 5,000, in kin soya zan manne shi, in na manne shi washe gari zan dora akan mashin ɗina, zan zagaya shagunan cikin garinmu na rabar, washe gari na zagaya na karɓo wannan kuɗin ta sake soya wani ka sa leda ka manne, jarin naira 50,000 sai baka riban naira 5,000 10,000 a kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To matasa kenan, kuma shi ma fa manaja ne, yana da kamfani, amma ba zan gaya muku kamfanin ba sai kun kawo hannun jari. To insha Allah mai taliki na gaba shine mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi, alaramma a mataki na ƙasa da ƙasa, Hafiz Yusuf Shu'aibu Sambo Luti a Alareni, amma fa fulful fanjin ba. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Gaskiya tunda lokacin ya riga ya ja, kuma duk abin da ya kamata a faɗa dai gaskiya an faɗa. Barista muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da kai domin ka zaburar da mu, musamman matasa, kowa ya yi ƙoƙari ya nemi madogara, kar ka zamo kullum kai ba abin da ka iya sai roƙo. Ɗazu shugaban kwamitin wa'azin matasa na Ningi ya gaya mana wani hadisi na manzon Allah da yake cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'minid da'if, amma wa fi kullin khair. Shi mumini wanda yake tsaye da kafansa, yake da abun yi, yake da sana'a, wanda kaga shine in an nemi taimakawa zai taimaka. Dama ai idan misali aka ce ga wanda ake taimaka masa ga wanda yake taimakawa, wane ne yafi a ciki? Kaga mai taimakawan yafi. Tunda hadisi ya tabbatar da cewa dama yadul uliya khairun min yadis sufla, mai bayarwa yafi daraja akan wanda ake bashi. To saboda haka kayi kokari ka zama kai ne mai bayarwa din.
ta yaya za ka yi ka zama kai ne mai bayarwa? Dole sai kana da abun yi. So da haka lallai matasa mu yi ƙoƙari mu nemi abun yi, mu zama cikin wanda manzo Allah ya ce khairun, su suka fi alkhairi, wa habbu ila Allah, kuma suka fi soyuwa wajen Allah subhanahu wataala, akan wanda shi imanin ne tsalla amma shede wala. Allah ya kiyaye. Allah muna roƙonka ka taimake mu da abubuwan yi kuma ka sanya albarka a ciki. Allah ka taimake mu, domin babu daɗi a ce wani ga shiga abun yi ga Allah ya bashi amma kuma wajen taimako kuma shi ban da shi, to gaskiya baka yi rabuwa jikin abun ba. In ka tara ka ajiye baka taimaka ba, sunanka mai gadi. Su ne ake jira, masu wanda kake musu gadi suke cewa Allah kargiwa wai a yi menene. To Allah ya kare mu, Allah sa kar mu zama haka. Lallai mu yi kokari mu nemi sana'a ko mu roki Allah ya sanya albarka a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah rahma abu guda ɗaya takka manta, addu'an nan da yake samun kuɗi kana hafiz baka gaya mana ita ba. Insha Allah za mu ƙara gaba. Mataimakin shugaban majalisar malamai na Damban Local Government Malam Abubakar Yusuf Jalam, insha Allah shi ma yana da takaitattun mintoci. Akramaka Allah, tafaddal. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna fatan alkhairi a wannan lacca da aka gabatar da ma wanda ya gabatar da mu da muka saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda kurewar lokaci, don yanzu lokacin kiran sallar magariba ya riga ya yi dai a wannan area tamu. To ni dan takaitaccen abin da zan faɗa cikin wannan abun da aka karantar da mu na muhimmancin sana'a. Sana'o'i suna da yawa wanda ɗan adam zai yi ya dogara da su kuma ya rayu a jikinsu. To amma kowace tana da irin muhimmancinta da take da shi. Ko da ka san sana'a, idan baka san muhimmancin cikinta ba, kila sai ka ja jiki ba za ka yi ba. To zan ɗauki sana'ar noma in faɗi wani kaɗan daga cikin muhimmancin noma. Ya zo cikin hadisi wanda Abu Hurairah ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato sumiyallahu harithuna almutawakkilun, Allah yana ambaton manoma a matsayin almutawakkiluna, masu dogaro gare shi. Kamar an tambaya me yasa Allah yake ambaton manoma a cikin wayanda su ne mafiya dogaro gare shi, sai aka ce su ne rajulun ramma bazarahu fil ardi wa ya tawakkalu ala Allah. Mutum ne zai zo ya ɗebi irinsa wanda da ya kamata ya tuka ya cinye, amma sai ya zuba a ƙasa, sai ya binne, sai ya koma ga Allah. Kaga wannan matsayin a ce kai kana cikin waɗanda suka dogara ga Allah, masu tawakali da Allah, ai nasara ce babba. Wa man ya tawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Malam ka taso? To dai akwai wani tarihi kaɗan a ɗan yi haƙuri. Tarihin shine shi ma ruwaya ce wadda Sayyidina Aliyu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace noma idan mutum yayi akan kai gandun da zai wanke wa mutum zunubansa gaba ɗaya kaf. Ya aka ambato wani bawan Allah ɗan ta'adda wanda ya kashe mutum 101. Sai kuma nadama ta zo masa, ya ji ya kamata ya tuba, to ya zai yi tuba? Ya rasa yadda zai yi tuba. Abuwar wato mutum 199 ko ya kashe, sai ya yi nadama ya zai yi tuba. Sai ce to bari dai, yana tafiya sai je samu wani bawan Allah rahib mai ibada, yana ibada amma kuma ibadar kawai yake babu ilimi. Fasu ila sai ya tambaye shi, ya kwashe labari, ya gaya masa, ya ce shi ɗan ta'adda ne, ya kashe mutum 101, mutum 99, amma yanzu ya yi nadama, yana so ya tuba, ya za a yi tuba? Wannan rahib ɗin sai ya ce masa, la raiba bainaka wa bainallahi illa nar. Ya ce wallahi ba makawa, kai kan gamuwarka da Allah wuta kawai. Sai ya zara abin kisa, sai ya kashe wannan dufatan mami a cikin mutum 100 cif cif. Sai ya ci gaba, yana tafiya sai je sake samun wani shi ma mai ibada, sai ya sake tambayarsa ga matsalarsa, ya kashe mutum 100 yanzu amma yana son ya tuba, yaya za a yi ya tuba? Shi ma sai ya amsa masa kamar da wancan na farko ya amsa masa. Shi ma ya ɗauki abin kisa sai ya kashe shi,
kaga ya kashe mutum 101 kenan. Yana tafiya sai je samu dattijo yana zaune, ashe dattijon babban malami ne, sai ya tambaye shi, da ya tambaye shi ya gaya masa ga matsalolin amma yana so ya tuba, sai to ya za a yi ya tuba, sai ce to je ka gobe ka dawo zan yi bincike akan sha'aninka. Yana cikin bincike da irin da dattawan malamai ya yi bincike washe gari ɗan ta'adda ya dawo, ya ce gashi nan ya dawo, sai ya ce masa a cikin binciken da na yi noma yakan wanke wa ɗan adam dukkanin zunubansa, saboda haka ka je ka yi noma la'allallaha an yastaghfir lak, kila Allah zai yafe maka. Bawan Allah da aka faɗa masa maza sai je ne mu gona ya share ya gyara ya tanadi iri ya ajiye. Ana zubo ruwan sama ya sabi iri kama hanyar gona, bai isa gonar ba sai ajali ya zo masa. Da ajali ya zo masa sai mala'iku wannan shiɗati na shiɗa suka ce nasu ne, wannan zai ati garka suka zo suka ce nasu ne, suna jayayya akan lamarinsa. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce wannan mutumin Allah ya karɓi tubansa saboda ya himmatu zai je yayi noma. In yayi noma zai ciyar da mutane, zai ciyar da ƙwari, zai ciyar da dabbobi, a sakamakon haka Allah ya gafarta masa. Wannan mutumi sai aka karɓe shi a matsayin wato musulmi wanda Allah ya gafarta masa, aka yafe masa dukkanin laifukansa da ta'addanci. Allah ka gafarta mana. Yan uwa mu tashi mu yi noma, ko ba don tuba ko don lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wato ba don lokaci ba fa za mu yi ta fa'idantuwa fiye da haka. Allah ya sanya mizanin lada. Bari in ƙara gaba. Shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi Ustaz Ahmad Salihu Bukar shine na kusan na ƙarshen Allah yadda. To jama'a assalamu alaikum. Muna roƙon Allah gaba ɗayanmu Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Barista kuma darakta a ma'aikatan shari'a Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ni ina cike da farin ciki, ba ta'aliki zan yi batun da lokaci ya kawo. Iyaka shugaban malamai na wannan ƙaramar hukuma idan ya mana ta'aliki, shi wanda ya yi wanka irin na ƙauren Bauchi sai ya rufe mana da addu'a. Shugaban matasan Bauchi kenan, sai ya rufe mana da addu'a. Assalamu alaikum. To aka ramagallahu shugaban majalisar malamai na wannan karamar hukuma mai albarka Malam Muhammad Abdullahi insha Allah shi za mu saurara. Barakallahu fik. Assalamu alaikum. Da yake abin a gurguje ne, ni ma lokacin taliki lokacin ya kure ba zai banne taliki ba, amma dai ina so mai waiwaye akan abubuwa guda biyu, saboda tunda jama'a muka tara lokacin da barista yake magana cikin takaddarsa ya ce wani bawa na Abubakar ya fita da bai samo komai ba sai bokanci, sai ya kawo wa Abubakar da ya ci dai tambaye shi me yayi. To ya kamata mu gane barista da yake abin a gurguje ne, shi asalin hadisin abin da mutum ya ce takahantu fil jahiliyyati, asalin shi bawan Abubakar din musulmi ne, mumini mai imani, amma yayi bokanci a jahiliya tun zamanin jahiliya qabla al-islam. Da yayi bokanci, yanzu da ya fita yana yawo sai ya haɗu da mutanen da ya musu bokanci fil jahiliyyati, sai suka bashi ajarahu. Kenan shi bawan ba a yanzu ne yayi mai ba, kasan wani wawayen sai ce a gidan Abubakar ma an samu bibbuga kasa. Wannan ba haka yake ba. Da haka Allah ya taimake mu. Na biyu, kar mutum ya ɗauka zai je ta saban Allah ya noma ya kankare mara, ba haka yake ba. Wanda duk ya ɗauka zai yi sabo, ya ɗauka zai je yi noma, in yayi noma ya ɗauka Allah zai kankare mara zunubin, saboda wannan noman da yi ba abin da Allah zai kankare mara. Komai yana da gurbin da musulunci ya kawo shi. Wancan abun malam ya takaita bigire da yawa kafin ka san asalin me ya kawo aka shiga wannan abun. Asalin uwar hadisin tana cikin Muslim, wanda dukkan kuna sun kun karanta, wanda mutumin malamin karshe da abin da ya gaya mar da lokacin da mala'iku suka zo da abin da aka ce kisu, waccan maganar ya aka ta shigo cikin hadisin wani fage ne babba wanda sai an yi shi kafin ka gane asalin
me ya kawo maganar noma? Da haka in ka je kai sabo ka je ka ɗauka kana noma, in ka je lahira duka za ka sha. Da haka lallai wajibi ne mutane su nisanci sabo, kar ka ɗauka noma yana kankare me sabo, amma tabbas noma akwai alkhairi a cikinsa. Dabbobi za su ci, ƙwari za su ci, me zai ci, matafiyi zai ci, waye zai ci, akwai lada mai tarin yawa. Makar ka ɗauka in kai zai wani ɗinka. Na uku shine yanzu an yi magana ne akan sana'a, to wannan abin da barista ya mana takarda ne, sannan mu ɗin kuma wajibi ne mu ɗauki aikin cikin al'ummarmu, kar mu koma kuma muna mitar mutane. In an ga wannan matashi ne mai ƙarfi, sai aka ce ka gan shi nan kullum sai dai ya tsuguna a nan ya tsuguna a can, bayi da sana'ar komai. To kaga shi bayi da sana'a, ku kuma kuna da mummunar sana'a, ita ce mita. Me ya kamata ku yi shine kumar abubuwa biyu, ko dai ku kira shi a nuna mar zaman banza ba shi da kyau, a nuna mar lalle ya sana'a. In yana da iyaye a gaya wa iyayensa, in ma akwai abu da mutane za su iya yi su dan dora shi akan wani abu ya fara a gani, sai a dora shi akan wani abu sai ya fara ya gani. Ita tara dukiya da kuke gani ba wani wayo a cikin ta. Yanzu Hafiz yake cewa idan za ku ba da ma'aji ku domin mai babban wuya, in kuka ba iri na kun ba hololo. Yanzu shi in kun ba shi ma'aji sai ya ajiye daga nan zuwa shekara miliyan, amma kuka dubi iri na wuyan kawai kuka duba kuka ban ma'aji, ko baka san wuyan na gado ba ne, halittar gida ne. Da haka in za ku ba wa ma'aji ku dubi mai amana, wanda yake da tarihin amana kuma aka san yana da amana. In kun dubi mai katon wuya kuka ce ai mai katon wuya zai rike, to mai katon wuyan akwai na gado irin nawa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah shugaban majalisar malamai Allah ya saka da alkhairi. Malam Yusuf Muhammad Awal insha Allah shine zai rufe mana wannan ainihin wato taro da addu'a, kuma duk abubuwan da muka ji Allah ya sanya mizanin lada. Ya Allah muna addu'a wannan taro da muka yi ya zama sabab din shigan mu aljanna ta firdausi. Amin. To mi salati mu annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله الله كجيت وسيم يا الله iyayenmu da suka samu a wannan hanya, ya Allah marasa lafiyansu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana da mu da su baki ɗaya. Iyayenmu wanda suka rasu Allah ka yafe musu. Ya Allah shugabanninmu da suka ɗora mu akan wannan tabarki, ya Allah Allah ka ba su kariya waɗanda suke da rai, waɗanda suka rasu Allah ka haɗa mu da su a cikin aljannan Firdaus. Wannan jiha tamu mai albarka, wannan alheri da ake gudanarwa, malam wanda bai zo ba a san me za a ce masa ba. Allah ya ƙara mana albarka a wannan jiha tamu mai albarka, wannan ƙasa tamu Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Masu neman mu da sharri ya Allah Allah ka mayar musu kansu, masu neman mu da alheri Allah ka tabbatar mana da mu da su baki daya. Ya Allah Allah ka ji tausayin mu, Allah ka mana baiwa da gyara halayen mu, Allah ka tsare mu daga wutan jahannama, Allah ka sanya mu a cikin aljanna Firdaus. Ya'yan mu Allah ka musu albarka da alheri, matan mu Allah ka hada mu da su a cikin aljanna Firdaus. Ya Allah Allah ka tausaya mana, mu karanta qul huwallahu da falaki da nasi, kowa da bukatunsa na alheri Allah ya tabbatar mana. Ya Allah wannan ta'aziyya da damu je gama Allah kai mu lafiya, Allah ka maida mu gidajen mu duk waɗanda suka zo nan Allah, ya Allah Allah ka tausaya mana ka maida mu gidajen mu lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله وين دسك gabatar da wannan muhadara Allah ka ƙara musu albarka da alheri. Abubuwan da suke tsoro Allah ka tsare su da shi, abubuwan da muke fata na alheri Allah ka tabbatar mana da mu da su baki ɗaya. Ya Allah Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Mu cika da bismillah da fatiha waɗannan miyagu da muke jin labarinsu. Ya Allah Allah ka tsare ƙasarmu, Allah ka tsare jihohinmu, Allah ka tsare garuruwanmu.
ya Allah Allah ka tona musu asiri in kuma masu shirwa ne Allah ka shirye su. Mu cika da bismillah da fatiha kowa da bukatunsa na alheri Allah ya biya mana. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah.